S.y Liman, S.y Liman, S.y Liman, S.y Liman. I'm that boy, I'm that boy, I'm that boy, I'm that boy. Ignorancy, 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 ignorancy. I see this girl ina santa but a ta zani tambaye ta na da reason na je gabanta. I say kin kake fahimta I love you ne na zo na furta. To buɗan bakinta da ni baka iya soyayya but you can test in zaka iya. Follow me ba batun gajiya my heart sai ta fara jayayya wai in je ne koko na tsaya. Na bi ta baya muka zagaya gu muka samu muka dan zauna shi sai listin sharaɗi mota Benz ce ra'ayinta sarka sai gold za ta sa ta handset iPhone zana bata she give me account number ta wai 1 million na sanda mata kamun nan kuma cash na bata tana son wai ta je ta huta Switzerland take so na kaita ta ciro 1000 jakan fes sunanta ta rubuta phone number ta rubuta a 1000 ka jike ta na ce mata kin ga saurara ni ko keke ma bani da azurfa bani da ko guda balle ma gold mai tsada tai zugum tana ta kallo na fisge wanke din ne gaba dan ko na kari ma bani da kai na kira ruwa na kira ruwa na kira ruwa na kira ruwa lallai ka kira ruwa ta kira ruwa. Listin ka tsaya da dan faɗa ma ni wadda na so sunan ta tima karɓar nomba 10,000 kuma sannan wai da bata goma farabanta kuma kanan su jarma da jin haka nan wurin da so min. To kai ko me kace mata? Dice mata kin gaje abunki ko dina ba bayani idan da wanki nan ki bani da jin haka kawai ta juya rangwada ka ya kamar ta karya. Ce mata Allah ranka taki na kira ruwa na kira ruwa. Lalle mun kira ruwa mun kira ruwa. Lallai gas kun ji jiki kam ni wadda na so tana da kirki a last week ita jani banki ka ta fine kuma celebrity walk and boy na yi sa'a yarinyar mai kyau da da'a anytime kuma ita take kira na lalle I'm sure tana so na kun ga kul din tana shigowa kukan kun kira ruwa kun kira ruwa kun kira ruwa kun kira ruwa. S.y Liman, I'm that boy,